bani lokaci na baki lokaci na komai da lokaci Allah da zamani na fara rayuwa ta ne tun daga rarrafe duk yan gida ina godiya sun minne tallafi da na ci abinci na karya makaranta zan tafi sai lokaci ya zo da sauyi na fara hankali ana san kaɗan matakin ƙauna ni na yi nazari sai dai cikin matakin ƙauna sai ka yi haƙuri ka jure wahalar da take ciki sai ka yi jinkiri ka san da lokaci bai karya na yi maka ƙawari ai ya farar masoyiya ta mai wanke zuciya sirrin da ke cikin zuciyarki ke zana tambaya kafin na fara miki bayani kin tashi lafiya dan ke kaɗai nake yin adona in sake kwalliya na san da na iso gunki kin minni dariya wannan kaɗai yake sa duk zuciya ta sanyaya da za na soki minni rawarki sannan ki rausaya ba dan da kin amince min ba da na yi faduwa idan na yi miki laifi ke ma daure ki abuwa zancen farin ciki da nake miki na samu karbuwa to gane na iso yau ma daure ki bar ruwa fuskar kina ta kyalli ke ɗaya na gani kin dace na mi kyauta to karɓi tuntuni ni na dade ina ƙaunar ki wallahi kin mini kin kau da dukkanin wata damuwa na daina razane a sa'in da ban ganin ki sai dai na ɗau fushi a sa'in da na gano ki sai na yi murmushi ke ma kina biɗar ki ganni fure ne na zo da shi na zo na ɗan ji murya ta ki jikina kina da ƙanshi ke ce na bayyana kin sa na risina bango majingina ke ɗaya zantuna tunanin ki ya shigar mini zuciya ya sani yanayi da na yi zaton ko ba kya so na kin sauya ra'ayi ni dai ki bar irin tsokanan nan jikina yana ta sanyi kaunar kici a raina ba za na barta ba ko kice da wannan aranki ban san da haka ba dan zana kai kudin auren ki soyayya na sa gaba zan kai ki Saudiya ki salati gun shugaba uba baban Hassan har da Husaini fata na ci gaba fata na ci gaba Alice Mix